a yanzu bayan shigowa ta na kawo mara lafiya, na tadda wani yaro a take a gabana ya rasu, ga wani shi ma yana amai, abin mashaƙar nasa ya riga ya fashe a cikin jini yana ta zuba. Har yanzu akwai wanda suka zo daga garin Kunci tun asuba har yanzu tun karfe 6 ba wani abu da aka zo aka mai, ba wani likita da ya zo ya saurare shi. Ga mata nan kuka suke yi saboda suna da marasa lafiya, an rasa wanda zai taimaka musu, wani ma ɗansa ya rasa, haka ya haƙura ya tafi. To ga jama'a nan kowa kuka yake saboda sun zo tun karfe 6 kuma babu wani likita, ba likita wanda zai duba su, ba masu taimakon gaggawa. An sami yaro karami ya mutu a gabana, ni ya mutu, sannan ga wani dattijo yanzu mashaƙon ya fashe masa a wuyansa, amma ba abin da aka yi masa, ba mu samu kowa ba a cikin asibitin. So wannan matsalar karfe 6 ake nan, to babu wani ma'aikacin lafiya har yanzu ana. To ga wannan dattijan da Kunci yake tun karfe 6 yake daga karamar kuma Kunci, abin ya cika masa, ga harshen sa nan ya zazzago, ba wanda zai taimake shi, ba wanda zai kula da shi. Wannan yarsa ce tana cikin mawuyacin hali, tana ta kuka, ta rasa yadda za ta yi, ba wanda zai kula su. Ga mata nan iyayenmu, so ya kamata wannan abin a duba. Da ƙuri'an mu aka zo aka yi wannan zaben, muna kira ga kwamishinan lafiya na jihar Kano, an cuce mu da har kai Abba Kabir Yusuf, wannan abin da aka yi mana bai dace ba. Muna da marasa lafiya, ga iyayen mata nan suna kuka. A zo da yaro ya mutu, a zo da mamu ga hira mutu a